Wannan shi ne shiri na farko a cikin shirye-shiryenmu. Muhimmin abin da za mu tattauna a yau shi ne matakin ilimi na farko wanda ya wajaba ga ɗalibin kwamfuta. Muhimmin al'amari na farko shi ne ka san ma'anar kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa. Muhimmin al'amari na biyu kuma ka iya jajjona kayayyakin da suke taimakawa kwamfuta wajen aiki, wanda wasunsu ma kwamfutar ba za ta iya aiki ba idan ba tare da su ba. Muhimmin abu na uku shi ne ka san wasu abubuwa da dama a cikin kwamfuta, tare da kaɗan daga cikin amfaninnukansu, idan ta kama ma har ka samu wani takaitaccen ilimi na yadda za ka iya gyara su idan sun samu matsala. Babban muhimmin abu na ƙarshe a tattaunawar yau shi ne ka san yadda ake kunna na'urar kan cinya da kuma na'urar kan tebur